Confirm on the beat. Na kira ka buwayi, rabbi kai kai yayi, ka tsare ni bulayi baitukan sayyadi alzanni. Kai salati rabbi, gun habibu murabbi, wali da samu da auliya sa su sun cika bayyana. Kai shiru magana ce, Fatima ki amince, Ali za mu yi zance sanya hannun gidan mu yi dace. Assalamu alaika, Ali ba mu irinka. Rabbu ne ya gaba ka dole ne jarumai su raka ka. Jarumi na mazaje mai cikakken saje, ba a maka garaje mai takobin da ta wusa lauje. Gashi ba ka da tsoro, ka zama fasa taro, ka zama tauraro da ka fito kai ake sauraro. Sannu ba mul ilmi mai isa da mukami, jaruman hadimi kar kamar mu fada rami. Na tuno da kisar ka da ta fara kanka, na haya aika ka rijiyar zunni don baka yaka. Mai abun mamaki ka jika masa aiki, sun gazar da su duki ka cire masu kai ɗan kirgiri. Alisan ka nike yi har yaban ka nike yi, ko ina halika ya aso da ƙaunar ka na wulayi. Duba yakin haibara an gara na haidar, shi ya zazzage kofar ya shiga ya kashe sa a ranar. Alikai zaki ne mai sukar nasara ne, alimumin gane kai faɗin mai sukar nasaba ne. Sannan asadullahi kanin rasulallahi, arifin billahi ta kamar dukkanin wani shehi. Dan abu ɗalibi dole in maka hulmi, dan suke duka gurbin rabbana babu da takalmi. Mai Hassan da Husaini masanin addini, hallarar ka kai ni karkabari wasu su riga ni. Ka iya ka huta gashi ka ɗau tuta, kaso da auren bitta gaskiya alika fifita. An gama an kare ba ka tsoron kure, Islam ya dore da shigar ka ciki da kare. Ya kai ya za a yi alika ta zan kai, har yana man kai ta mubarak yasbaitu za na tsaya na. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ala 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Ali, ya Ali, Sayyidina Ali.